kai muka zo ko ba da muka ga an zo lafiya an zo lafiya yawa Aminu saka ne wane?
mana tsara masu neman canji ‘yan gwagwarmaya waɗanda su yarda da abin da yake faruwa ba a yau ɗin nan a gwamnatocin APC da na PDP a jihohin Najeriya da ba su faruwa. Wannan jama'iyya ta NPP ita ce jama'iyya da za ta kawo mana canji na da yau. Mutumin da yake a wannan ƙasa kowa ta gaji ka san yana jin jiki. Mun bude. Mun gaida wasu daga cikin al'umma da suke wannan jiha musamman wannan birni na Gombe mun zaga shi mun gaida jama'a daidai gwargwado kuma mun yi farin ciki muna musu godiya. Amma yau ɗan ra'ayi na yana neman ya canza. A wannan jiha da ma Najeriya. Mun ga mutane masu sana'a hannu, mun ga 'yan kasuwa, mun ga mutane waɗanda suke goyon bayan wannan tafiya. Amma na gode Allah da ya samu dama ya ga masoya baya, ya ga masoya a wannan jiha, kuma kuma cikin wannan ɗaki. Ya ga yadda jama'a suke a wannan guri musamman matasa. Wani ma ake nishe da tunanin ina ma gobe mai zaɓe. Wannan ja da Allah ya sa gobe mai zaɓe ja da wannan ƙasa masu mutu. Wannan shi ne ‘yan wasu da sauran ‘yan kusa da su ba wanda yake jin daɗi a ƙasar. Allah ya ba mu nasara ranar zaɓe da ɗauke su mu ɗaga su sama da ruwa. Domin a buɗe mana wasu na ƙarshen a yin wannan kokari da yunkuri a nan muka samu babanmu shugaban kasar mu insha Allah ba ka kira tafiyar APC ta kuma abin da duk wani ɗan siyasa a Gombe ba cire kowa ba daga kan wanda suke mulki har wanda suka gama suka biyo suka shigo tafiyar ta wajen mu
da tunani za su canja kansu za su dinga yau yanki hakan da ya kasance ba da gare mu yau an mai gari duk wani mai tausayi duk wani mai kokari duk wani mai abinci wani taimakawa jama'a sun cire shi a wannan jam'iyya mutum yana zata ba Allah yake bayarwa to kuma Allah sai ya haɗa mu da iyayen gida yanzu irin injiniya zafi wa a sokoto shaidu ne za ka yi tafiya za ka tafi kasashen turai za ka shiga jirgi sai ka ga mutum da ya za ka ga ɗan talaka yana tuka jirgin sama a ko'ina a duniyar nan za ka shiga kowane ofis wannan shi ne abun koyo wannan shi ne abun alfahari mu kuma wannan shi ne irin koyi da muke da shi yasa mu ma a cikin gobe muka sa tunda mun lura yan wanda ya ce jama'a mu samari kuma wanda suke son kwallon kafa yau da irin tarbiyya da muka samu a cikin injiniya radio muka a wannan tafiya an zuwa yi gari wannan hukun na mai da tafiya ta yi kokarin yara ko yara wajen guda takwas da suke turai suna buga kwallon kafa